Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da kasancewa a cikin wannan shirin namu da ke zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna S.Maniyya Tv, wanda ni Suleiman S.Man zan gabatar muku da shi. A yau wannan shirin namu ya zaƙulo mana fasihin mawaƙi wanda da shi ne insha Allahu za mu tattauna a cikin wannan shirin. Don ganin yadda tattaunawar mu za ta kasance, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokacin da muka je. Kamar yadda muka gaya maku, yau muna tare da fasihin mawaƙi wanda da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Wai ya asalin sunan yake ne? Na ji wasu suna cewa lafazi, wasu kuma suna cewa lafazin sauti. To menene asalin sunan? Wasu suna cewa lafazin sauti, wasu suna cewa lafazi, amma asalin sunan shine lafazin sauti. Lafazin sauti. To lafazin sauti, barka da shigowa cikin wannan shiri namu. Ina muku fatan alkhairi wannan gidan TV mai albarka. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka ku. Amma menene asalin sunanka baya ga lafazin sauti da mutane ke kiranka? Menene asalin sunan da aka raɗa ma? Asalin sunana Suleiman ne. Ka ce takwarana ne? Ƙwarai kuwa. To lafazin sauti, ni da masu kallon mu za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka. Wato tarihina na rayuwa shine na rayu ne ko in ce an haife ni a garin Jaba, wani gari can Kaduna South, can kudancin Kaduna, wato ana cewa Jaba Ƙwai, wato Ƙwai Jaba kenan. An haife ni ne a can garin 1993, sannan kuma na yi firamare na a can, na yi secondary na a can. To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin wannan shirin da muke gabatarwa da fasihin mawaƙi wato lafazin sauti. A waƙoƙi ɓangare-ɓangare ne, ko in ce waƙoƙi kala-kala ne. Akwai waƙar soyayya haka, akwai waƙar hip hop haka dai da sauransu. To kowane ɓangare ka ɗauka? Gaskiya ni ba ɓangaren da ba na yi. Ina hip hop kuma ina nanayi. To me yasa ka ɗau duka ɓangarorin, baka tsaya ɓangare ɗaya ba? Sabida ka san abin da yasa da nanayin nake, amma abin da yasa na ɗauki fannin hip hop shine saboda ina da abokanai da yawa wanda yawancinsu hip hop suke so, kuma hip hop wasu ma suke yi daga ciki, saboda akwai mawaƙa. Shi yasa kawai na ce to in muka zo wani biki haka nasu, in suka gayyace ni na gayu, to kaga idan na hau nanayin na sai ga kamar ransu dai bai kwanta ba ne, amma dai suna so ne saboda sun gayyace ni. Shine kawai na ce to ni ma bari in dinga ɗan taɓa hip hop ɗin, saboda ni ma a dama da ni. To bari na ma tambaya akan ɓangaren waƙar hip hop. Me ka fahimta da waƙar hip hop? Shi waƙar hip hop, ni kawai abin da na fahimta da shi shine kawai gayu ne ke buƙatan shi. Sannan shi hip hop, idan ba wai ka zama wani bane, in ba wai ka zama wani bane, gaskiya ba a cika samun kuɗi da shi sosai ba. In kana ɗan koyo ba a cika samun kuɗi ba sosai da shi ba. An ce ku mawaƙa kuna gurɓata tarbiyyar al'umma. Me za ka ce game da haka? Ya danganta da yanayin tarbiyyan shi mawaƙin. Idan mawaƙin na da tarbiyya tun a gida, to ba yadda za a yi a ce ya gurɓata tarbiyyan wata. Sannan in ka duba ba mawaƙi ba kawai, kowa, duk wani ɗan adam akwai gurɓatacce, akwai kuma kintsatse wanda Allah ya yarda. To mu ma haka mawaƙa muke, akwai gurɓatattu, akwai kuma na ƙwarai. Me babban burinka a wannan harka ta waƙa? Babban burina a waƙa bai wuce ni ma a ji ni ƙasa-ƙasa, kuma na zamo jarumin da ake ji da shi a ƙasata, ba ma ƙasata ba, har ƙetare, ƙasashen ƙetare. A waƙoƙinka wane waƙa ne ka fi so? Waƙan da na fi so a waƙoƙina shine waƙan Haulat. Ko za ka iya rera mana ita domin mu ji? Soyayyar ki sahibata ta ratsa ɓargo har jijiya. Amince min ya sahibata
Gaskiya waƙa ta yi daɗi. Godiya nake. Waye madubinka da kake kallo a matsayin shine gwaninka a fannin waƙa? To madubina da nake kallo a harkana na waƙa shine Hamisu Breaker. Sabida yanayin waƙoƙin shi ba ƙaramin burge ni suke ba. Kuma suna ƙara min confidence a cikin harkokin waƙana. Banda waƙa kana da wata sana'a da kake yi haka? Ƙwarai kuwa sana'o'i ma ba sana'a ba. Ina aikin ƙarfe wato iron bender. Sannan kuma ina ɗinki. Ina downloading a harkan waƙan ma ni producer ne wato ina aikin studio. To masha Allah, kana da tambaya ɗaya tak da za ka iya yi ma wannan program ɗin namu ko kuma akan wannan YouTube channel ɗin? Haka. Tambaya na akan wannan gidan TV shine wane gudunmawa ta shirya za ta ba mu mawaƙa masu tasowa? To gudunmawar da wannan channel ɗin za ta ba ku shine wannan program ɗin. Domin wannan program ɗin mun ƙirƙire shi ne saboda ƙananun mawaƙa da ke tasowa. Ba ma mawaƙa ba, irin ƙananun 'yan fim da duk wani mai son zama celebrities. So saboda shi muka ƙirƙiri wannan program ɗin, saboda zai taimaka mana wurin a san mutane sosai. Sa'annan kuma zaka ga irin programs ɗin da ake haka ga ana gayyatar manya-manyan irin artist ne da mawaƙa dai da sauransu da actors. So shi yasa mu ma muka ƙirƙiri wannan abun don irin ƙananun mawaƙa da dai sauransu kuma da irin ma manyan mawaƙa shine kawai. To godiya muke gaskiya da za ku yi hakan gaskiya ba ƙaramin taimaka mana mu za ku yi ba mu a matsayin mu ƙananun mawaƙa. Godiya muke sosai da wannan shiri naku. To mu ma muna godiya. Daga ƙarshe wane jan hankali za ka yi wa matasa 'yan uwanka? To jan hankalin da zan yi ga matasa 'yan uwana shine gaskiya mu rage shaye-shaye dan shaye-shaye yana mugun illa ga jikinmu. Sannan kuma mu zaƙe wajen neman na kanmu saboda neman na kai shine fa. Yanzu duk mutumin da bai sana'a gaskiya wannan mutumin gaskiya bai cika mutum ba. Saboda na ɗaya in baka sana'a za ka ga wani abu kana so to da me za ka yi? Daga nan ne fa sai ga mutum ya koma ɗauke-ɗauke. To kaga Allah dai ya raba mu da irin wannan. Amin, Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu. To amin amin. Duka wannan ita ce ƙarshen tattaunawarmu da fasihin mawaƙi wato Lafazin Sauty. Ga mai magana ko ƙarin bayani ko sharhi akan wannan zai iya mana comment a ƙasan bidiyon nan ko kuma ya tuntuɓe mu ta WhatsApp ta kan wannan lamba da kuke gani a wannan bidiyon. Duka wannan ita ce ƙarshen tattaunawarmu da Lafazin Sauty. Don ganin wa za mu zo muku da shi a shiri na gaba, ku ci gaba da bibiyan wannan channel ɗin, sa'annan ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, sa'annan ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin ya ɗimma mutane da yawa su amfana da kalan bidiyon nan da muke kawo. Sa'annan kada ku manta kamar yadda na gaya muku, idan akwai mai son a yi mai fira da shi a wannan channel ɗin zai iya mana magana. A nan nake ce muku wassalamu alaikum, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon. Da rabbana.